masanin farko da ya karshe, wanda in ya kafa ka buwayi ka fi gaban mai yin kushe. In yi maka alkawari Allah zai yi maka koyon kushe. Godiya ne ma Allah, ni'imar ka ba zai ta kare ba. Makaki kai da tsira da aminci a gare shi Muhammad Ahmad, wanda gare shi da batan maka. Ali da sahaba ka sa su cike da waɗanda suke son ka. Sun yi har ulama'u da shewa MP har da gurin kebe. Godiya na yi wa Allah ya haɗa ni da ku da kuke so. Kabir Kebbi domin tsananin kauna. Addu'ar da nake Ilahu ya bar ni da ku a muradi na rike soyayya, duk tsanani ba zan yi butulci ba. Al'umma ta kasar Nijar ni na yaba duka halakin kowa, domin kun so ni kamar da ni ma yadda nake son kowa. Dan hakan ya tsakanin da sada zumunci shehu na wake ke kowa. Masoya ke bugurub kuma buguya da amana ba. To ku gode Allah ku da yau ku mutan jama'ar Nijar. Dan duk ɗan Nijar na da ɗabi'ar soyayya dodar. Matukar ka ba su amana duk wala sai sun waka ɗabi'a ita take nunin halin baba. Yan gurub na masoya ke bi rabu ya kara mutuncin kuma. Allah na yi roƙo mai sama yayi na'am da zumuncin kuma. Mata da maza na gurub ɗin ke bi Allah ke kan kowa. Rashin alkhairi in yayi alkhairi shi zai kyautar sefa na yi labatan malamai. Sa'idu an gona hasu labatan malamai. Abin Zainab dan Alhaji labatan malamai. Rahama an gona Sakina labatan malamai. Abbas an gwande na nawa ne labatan malamai. Ya an gwanna Fisat labatan malamai. Ma'azu an gona Farida labatan daji zan je in yi gaisuwa. Abdullahi ango ya Jamila ɗan daji, samu je ɗan daji gaisuwa. Mu gaida kai Husaini angon Hajara ɗan daji, samu je ɗan daji. Samiru na Nafisa gaida kai ka zarce ko kuwa. Hasana baban Basira